To fa asiri ya tonu, yanzu asirin wani mai anguwa ya tonu bayan ya sa an sace wata matar aure da 'yarta ɗaya a jihar Katsina. Kamar dai yadda kuke gani, waɗannan mutanen ƙauye ne inda suka fito suna zanga-zanga, inda suka nuna ɓacin ransu ƙuru-ƙuru. Suka ce lallai irin wannan abin da ake musu a wannan yanki ya riga ya yi yawa, don haka wannan karon ba za su taɓa yarda ba. Tunda dai har aka kama wannan basarake da cin amanarsu, to lallai za su yi tsayin daka, dole sai gwamnati ta hukunta shi a kan wannan laifi da ake zarginsa tare da shi da abokansa, wanda dai a halin yanzu wannan basarake an tura shi gidan yari tare da shi da wanda ake zargi. To amma kamar yadda su waɗannan matasa suka bayyana a cikin wannan faifan bidiyo, to sai dai sun samu labarin cewar lalle wannan mutum a halin yanzu lalle ana samun labarin jita-jitar masarautar Katsina ta sa hannu ana son a sake shi, inda suka ce to lalle ya tabbatar da cewar ko an sake shi to su fa kansu yana haɗe, kuma ba su taɓa barin shi ya zauna wannan garin lafiya ba, kamar yadda ya hana su zauna lafiya. To kamar yadda ko da wani lokaci malaman addini sukan fito suna faɗa cewar lalle duk wani abin da ka san wannan abin fa ba daidai ne ba, to ka dinga ƙoƙari ka kiyaye shi, kuma zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sannan kamar yadda Hausawa suke cewa in dai da kwaɗayi to lallai za a sha wahala matuƙa, don wannan abin shi kanshi wannan bawan Allah kwaɗayi ne ya ja masa, sannan kuma kaga yanzu a ƙarshe ya shiga abin da ake gudu wahala, wacce kuma ita irin wannan wahalan wani lokaci idan ka shige ta to lallai fa za ka dawoma a cikinta ne matuƙar aka kama ka da laifi. Domin dai duk wani abu da za ka samu wanda yake lallai ba na halak bane ba, to lallai wannan abun rashin sa shine yafi, wanda ka ɗaya ka nemi halaliyanka, domin ko da wani lokaci idan kana neman halak za ka ga hankalinka kwance ke. Amma matuƙar aka ce yanzu kana irin wannan harka na zalunci, hankalinka ba zai taɓa kwanciya ba, domin ko da wani lokaci cikin abokan zaluncin nan naka duk lokacin da ɗaya ya fita wannan harka na garkuwa da mutane asirinsa ya tonu, lallai fa in ya shiga hannun jami'an tsaro ya ji duka zai fa ambaci sunanka, wanda kuma a ƙarshe kana zaune a gidanka za a iya zuwa kai ma a kama ka a tafi da kai. Kuma duk lokacin da aka ce yanzu an tafi da kai, kaga ka jefa mutanen da dama cikin tashin hankali. Na farko maƙotanka yanzu su ma sun shiga tashin hankali, tunda wani ma an taɓa mishi garkuwa da ɗan uwansa amma bai san wanda suka wannan garkuwa da mutane ba. Daga wannan lokaci lallai zai ce kai ne, tunda dama shi a yanayinsa yana ganin kai dama bai yarda da kai ba. Haka za ka ji mutane suna ta faɗa wani lokaci da abin da kai a wannan anguwa da wanda ba kai ba, duk wani ɓarna da za a yi za a ce lallai dama kai ke yin ta, tunda yanzu dai gashi Allah ya tuna maka asiri. Haka mutanen mu suke. To amma idan ka zauna lafiya ko maƙiyinka babu yadda zai iya yi da kai, tunda yanzu wannan basarake yanzu kaga ya riga ya shiga hannu, kuma yanzu za ka ga hatta 'ya'yansa mutane za su dinga tsangwamar su da matan shi duk za a dinga tsangwamar su, saboda ba wani abu ne ya jawo ba, a'a wannan rashin adalci da ya zo ya kansa. Domin ita rayuwa za ka ga za ka iya shekaru 100 kana aikin alkhairi, amma duk lokacin da aka ce an same ka da kuskure kwa ɗaya, za ka ga shi wannan kuskuren shi mutane za su rike, kuma shi za a dinga faɗa, kuma har abada ba za a taɓa manta shi ba. Haka mutanen mu suke. To barantana kuma dama a'a wani dama za ka ga kwata-kwata bai aikin alkhairin, dama akan sharrin kawai aka san shi, kuma akan sharrin asirin sai tono. To kaga ko da lokaci wannan sharrin shi za a ci gaba da daɗawa, domin ni na tabbatar wannan mutumin ka kaddara ko da ba za a yi mishi hukunci ba a ce an sake shi ya dawo wannan gari, ni na tabbatar mutanen garin ba su taɓa barin shi ya zauna ba. In ko ka ga ya zauna a wannan gari to lallai sai da turo jami'an tsaro wanda za su dinga gadin shi ko da lokaci. Amma in ko ba haka aka yi ba, ni na tabbatar yadda ya tada hankalin mutane dole shi ma a tada hankalinsa, domin mu yanzu a arewacin Najeriya babu wani abu da ke jefa talakawa cikin tashin hankali da rashin zaman lafiya irin wannan harka ta garkuwa da mutane. Da wani yanzu idan da za ka shiga wannan yankuna na arewacin Najeriya irin jihar Katsina ko Zamfara ko Neja ko jihar Kaduna, to lalle irin waɗannan gurare inda zaka shiga ka tambaya wanda aka yi garkuwa da ƴan uwansu yanzu haka suna daji, ba su da kuɗin fansan da za su karɓo su, wasu sun shekara 1 wasu sun shekara 2 a hannun ƴan bindigan nan, kai wasu ma nasu sun shekaru da dama wanda tuni sun ma riga sun haƙura sun cire rai, tunda yanzu wannan ƴan bindigan ko yana ganin irin abubuwan da suke koma wakaci lalle ba zai iya yin sa ba. Mutum ne zaka zo ka kama wasu ka kashe daga cikin gidan nan, sannan gidan ka banka mashi wuta da duk dukiyar da ke gidan nan ta ƙone, sannan kuma wai ka ɗigo su ka kai su daji wai don uwarsa shi ɗan garkuwa da mutane, wai kuma wai haka ita lalle a bashi kuɗin fansa. Abin da zai baka haushi kuma mutanen mu saboda basu dogara da Allah ba, wai kuma sai a dauki wannan kuɗin fansa a bayar. To dama abin da kake tsoro shine lalle kar a kashe dan uwanka, to wa'inda aka kashe ma ai su kai shi ya ishe ka tashi hankali, wanda kuma ya kamata a ce lalle talakawa su riga sun haɗa kansu
mutuwar nan su daina jin tsoronta tunda ta riga ta zama dole. Ni na tabbatar tun kafin a fara wannan harka na garkuwa da mutane lalle a ƙasar nan tamu Najeriya ana mutuwa. To don haka kuwa yanzu dan wai zuwan yan garkuwa da mutane lalle dan ba ɗauki kuɗin fansa an basu ba shi ne zai sa lalle su daina kashe mutane ba, tunda ko an ɗauka an bayar kisan suke, in ma ba bada ba kisan suke. To ni ban ga amfanin bayar ba wanda zai na basu in yaso su dinga kisan, in sun ga za su karar da mutane gaba ɗaya su zauna gadon duniya, in yaso kaga sai su yi. To amma mafi yawancin mutanen mu tsoro ya riga ya musu yawa, amma in ba tsoro ba babu yadda za a yi haka. Sannan kuma in ba rashin hankali ba da su kansu 'yan Najeriya suke fama da shi, wai a ce a kashe dan uwanka ba a bakka da wannan bacin rai na kasan ba, sannan kuma a ce ka dauki miliyan 10 ko miliyan 20 kuma sai ka dauka ka basu, inda ma za ga wannan in bindigan wani lokaci idan sun rena ma wayo a lambar wayan ka za a kira a ce lalle ka kawo kimanin kuɗin da ya kai miliyan kaza daidai guri kaza, idan kuma ba kawo ba za a zo a sace ka. Amma kuma sai ka samu akwai dakikai wanda idan an musu haka kuma sai su dauki wannan kuɗin su kai. Kuma wani lokaci za ga masu irin wannan abin ma mafi yawanci za ga wasu ba ma yan bindigan ne ba, a'a wasu kawai sun rena ma hankali ne za su yi maka haka saboda an dauke ka kai matsalici, kuma sai ka dauki wannan kuɗin fansa ka kai. Wanda kuma da dama irin wa'annan wani lokaci idan ka je ka ɗauki lamboya ka ba 'yan sanda aka yi tracking a ƙarshe sai ga an kama wanda zai wannan aika wani ma lalle ba ɗan bindiga ne ba, domin irin hakan ta faruwa a jihar Katsina inda wani mai sana'ar masara yarin sai kare ya ɗauki lambar abokin kasuwancinsa inda ya kira shi ya mishi barazana, inda ya ce lalle ya kai kuɗi kimanin miliyan kaza daidai guri kaza. Haka kuma shi wannan ɗan kasuwa ce lalle wannan kuɗi ake bukata kai, shi fa ba zai kai ba, wanda kuma sanadiyar haka ya ɗauki wannan lamba inda ya je ba 'yan sanda inda suka yi tracking daga ƙarshe sai a gano cewa lalle abokin kasuwancinsa ne ya kira shi yana mushi wannan barazana, wanda kuma taken ke tuni jami'an tsaro suka cafke shi inda aka fara tambayar sa shin menene yasa ya kira lamba wannan bawan Allah yake mishi barazana, inda yake lalle yanzu jarin sa ne kare kuma yana son jarin sai dawo. Dalilin da sa kenan ya kira wannan bawan Allah yake masa barazana, inda yake kuma lalle ya dauki wannan kuɗi kai, in ba haka nan ba kuma zai yanke mishi mummunan hukunci. Inda yake lalle shi ba dan bindiga ne ba, amma kuma a wannan lokaci yan sanda sun ce su ba su yarda da wannan magana ba, tunda dai an riga an kama shi da wannan zargi. Lalle sai an hukunta shi daidai da abin da ake tarin ya aikata. Don Allah dan Annabi idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan kai like. Muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin da kuka kalla. Mu abin da muke so gwamna ya ɗau doka akan wannan bawan Allah, saboda mu mai dohi ma nan gaskiya illa ce, ba mu bukata barazana ce. Mazauna gundumar 'yan Molu da ke cikin karamar hukumar Ɓaure ta jihar Katsina suna kira ga mai martaba sarkin Daura akan ya dakatar da wakilin hakimin 'yan Molu akan zarge shi da ake yi na kitsa satar wata mata da jaririnta a garin Anguwar Rai, duk a cikin karamar hukumar Ɓaure da ke yankin masarautar Daura a jihar Katsina. Shi dai wanda ake zargi da hada baki da barayin mutane wato kidnappers shine Iliya Mantau, wanda kuma shine dagacin garin Mantau har yanzu, kuma wakilin hakimin 'yan Molu wato dan Ruwatan Daura. Ga dai ƙarin bayani a lokacin wata zanga-zangar lumana da mutanen garin na 'yan Molu suka shirya. Ba mu bukatar barazana ce, wallahi wanda zai sai da sa na 700 miliyan ɗaya wallahi bai sai kwana a gidan shi ban haka su ko ban Allah nan. Muna da tabbacin wannan. Wato kuna goyon baya cika. Muna goyon baya mu a cire shi ma, mu ba mu ga amfanin masarauta ma da ta ɗaya da wannan bawan Allah har ya kai yanzu. Ba a cire ba, kaga mun san da goyon bayan masarauta ma ta tsaya mar, saboda ba mu ga amfani ba. Me ya nema mata? Gwamna shi ya fito ya faɗi a jarida, ya faɗi a ko'ina, ya yi nuna kanshi a kan wannan harka baya ƙaunarta. To amma sai muka ga abin wannan ya ɗau wani long time, har ma a baya sai mu ji ana barazanar za a sako bawan Allah nan, ko kuma an kira daga sama mu ji wai masarauta ta yi magana. Mu ba mu ga a gaba ɗaya masarautar 'yan Molu ba ko kuma ƙore lokacin game ci gaba da ya kawo in ba illa ba. Babu wata ci gaba a gunshi. Mu nan muna karkara muna sakin dabobi a wakai, me akwai ƙananan barayi yaran shi ne muna tare da su ɗau awakai, su ɗau awakan mutane, su ɗau babura, su ɗau shanu, kuma duka babu wanda bai san su ba. To amma can ma wannan abun bai faru bane. To amma da ya faru ya huto dole ne mu yi magana a ko ina, ko ba a yanka mu za mu yi magana dan Allah, saboda muna jin cewa wannan abun iyayenmu da suka taso tun ba mu da wayo suna zuwa kasuwannin mai gatari ina ne, wallahi tallahi tun lokacin nan ake tare su mutanen nan barayin nan na karkara, su buge su hudda musu wanduna, su hudda musu kuɗi. Mutanen nan ba mu san a kusa da mu suke ba yanzu, har Allah ya huddo wannan, amma kuma ba a taimake mu ba. A halin yanzu dai Iliya Mantau yana tsare a gidan gyara hali tare da wasu da ake zargi da aikata laifi na satar Zulaihat Sidi a garin Anguwar Rai. Gani muka yi an ɗauki lokaci mai tsawo kusan shekara guda ana ta fama
wato abin yana ta jan kafa, wanda mun fahimci cewa akwai wayansu wanda muke ganin cewa ta karkashin kasa suna bi suna kokarin dakile wannan bincike da ake yi, suke kokarin su nuna ainihin wato su take wato su danne ta yadda wannan binciken ya kasa ci gaba. A yanzu ne daga lokacin da wannan dama hakan bai taba faruwa a irin wannan yankin ba na kidnapping. Wannan wani bakon al'amari ne wanda kuma da ba a saurin daukan mataki ba, kila da Allah kaɗai ya san wato wani irin matsala abin zai iya zama kamar wutar daji yadda zai ba mai ko'ina. Kuma ita kanta gwamnatin jiha, ina kira ga gwamnatin jiha a ƙarƙashin shugabancin Dr. Duka Umar Radda a matsayin shi na wanda Allah ya bashi wannan hukunci ko kuma wannan ainihin wato haƙi na shugabanta al'umma wannan jihar. Kowa ya sani irin bayanan da ya yi, to muna so ya tabbatar mana da wannan bayanan ba don komai ba, tsakani da Allah wannan bawan Allah yana taimakon jihar Katsina. Dalilin da yasa na ce yana taimakon dai wannan bawan Allah da aka sace matan shi kimanin wata 8 zuwa 9 da suka wuce da ɗanta, tsakani da Allah a nan yankin gaba ɗaya ko in ce a Ɓore local government ko kuma ka ɗauka tun daga Daura zone, abin da ya kawo ya haɗa da wannan makwabciyar tamu ainihin jihar Jigawa, ba mu da wani mutum ɗaya tallin tal wanda ake amfanuwa da shi yake taimakon al'umma kamar wannan bawan Allah. Wallahi tallahi ba mu da shi, ba mu da kamar shi, sai dai ko nan gaba Allah ya fito da shi.